والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرهم جدار الأزم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قدوم المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قدوم الأقدام فريد داري على الإدلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان 137 أزما نا بايا من يمغانا أكان حضرات حلروري أما ناسني a takuri abin yazo abin da ake kira halarori guda biyar shine suna ce masa majmu'ul maratibi. Majmu'ul maratibi shine halarori guda biyar, akwai nasutu, akwai malakutu, akwai jabarutu, akwai lahutu, akwai hahutu. To wayannan matakai shi nasutu ana iya ce masa hadaratul mulku, shine nasutu. Shi kuma nabiyu ana kiransa hadaratul malakutu kamar yanda yake. Bambance-bambancensu su ne kamar alimin ruhaniya wal aflak wal mala'ika wal misal. Nan ne bata masala laha basharar sauya, shi ne alimin misali kenan, alimin misal. Sai jabarutu, shi kuma jabarutu shi ne faidul asrarul ilahi, shi alimul arwahil mujarrada ne, shi ake kiransa alimul mala'ikati. Kaga al-misal, alimul misal, alimul aflak, alimul ruhaniya shi kuma daban. Shine hadaratu sani, hadaratu salisa shine jabarut, shine kursiyu. Hadaratu rabi'a kuma shine hadaran sayyidul wujudi, shine hadaratu zuhuril asma'illahi ta'ala, halaran da aka samu zuhurin sunayen Allah da siffayensa. Sunayen Allah da siffofin Allah ya fito ne ta hadaran sayyidul wujudi. Gabaki daya lahutu kuwa shi hadaratul buduni zati ne, al'ama hadaratul buduni zati makanta ne, ba a sanin komai a gurin. To wayannan su ne hadarorin guda biyar. Wannan na biyar لا مطمع في نيلها إلا التعلق بها، باء نيمان سنن كنهه. سيدي راتي أن يدى راتي أرشيكو الله إكي باء نيمان سنن يا إكي. تو يو دا مشيغا
التسمية المراتب في التنزل مرتبة يندى تكي سوقا دغنان زوا نان دغنان زوا نان اكوي الاول منها مرتبة الذات الساذجي شيني مرتبة نزاتي الساذج مرتبة الذات الساذجي دبن يكي زامي بياني اكنسا ان شاء الله. سنن نبيو مرتبة الأحدية نأكو مرتبة الوحدة الأحدية والوحدة دبن بنشي نأكو نهدو مرتبة الوحدية شما أكو بن بنشي يوا أحدية توانشان دبن بنشي أبن دايكي نفي wahadati da bambancin abin da ake nufi domin ya zawo halarar sa yadda wujudi ne wal wahidiyati da bambanci shi kuma anan shi ma kowane yana da buduninsa sa a yadda yake sannan alhamisa na biyar martabatul arwahi asadisa na shida martabatul misal kaga can baya kenan asabi'a na bakwai martabatul hissi ka san akwai ma'anan akwai hissan ko hissi hissan wa ma'anan in aka ce kaga annan kaga martabatul hissi zaka iya tabawa misal kaga zai koma maka sama ta biyu kenan arwahu zai koma maka sama ta uku kenan kaga alwahidiyya mahada ne na koma sama ta uku kaga ta hudu zai zama maka menene anan ake nufi alwahidiyya hadaran sayyidul wujudi ne zai nuna maka anan gurin wahadatan martabatul wahada shi kuma abin da zai nuna maka daga sama inda ya kasan daga nan bayan kuma ya koma sama domin ya koma wahidiyya zai zama maka lahutu ne haka zai koma maka amma in aka ce alwahada zai koma hadaran da ba a iya gane manzon Allah a gurin ne ba a gane komai sannan alahadiyya hadaran rabbul izzati ne wa kullu martabatin من هذه المراتب الأسامي كوش مرتبة daga cikin wannan مراتب martabobin na daukaka yana da sunaye amma tasmiyatul ula sunan na farko minha azzatu saziji zati ne saziji wa kunul haq shi ake kira kunhu wanto ba'a sanin Allah anan wa hadaratu damsi shake kira hadaratu damsi wal amazzati shake kira amazzati wal budunul akbar shine kuma budunul akbar la urab wala dalbu nailha saboda sazijun ne hadaratu sazijji asani نبيو مرتبة الأحدية مرتبة الأحدية كأني أقدم لك أدمي أقدم لك أدمي أحدية مطلقة أحدية شيء مطلقة أحدية وحدية ضيا مكديتيا ضيا مكديتيا مكنون المكنون بويي ابن بويوا احاديه الصرف دايتي تصنصا وجود الصرف ساموا تصنصا حق الحق شيني تيتو الله تصنصا كوي
haƙul haƙi Allah tsantsa zat bat zatan batan zati ne ba wani abu tare da shi wujudun batan samuwa ne ba komai tare da shi adamul adami baya nan ba rashin rashi rashin rashi ba za ka iya riskansa ba zati sarfi kuma zati ne tsantsa wa zatin bila ta'addudin zati ne bai rabu ba budunul buduni shi boye ne cikin boyuwa zati saziji zati ne sazijun wanda yake gashinan a yadda yake amma ba abinda za a san shi tare da shi sai dai shi yana sanin komai tare da shi wujudul mutlaq samuwa tsantsa majahulun na'ati wanda ba shi da na'ati baka isa ka ce la wasfun wala kayfiyatun wala kaifa wala aina wala rasmun wala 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 babu abin da zaka iya ganewa a gurin zatan huwiyatun zati ne na huwa huwa zatul mutlaq shine zatul mutlaq ainul kafuri shine ainul kafuri zata ahdiyatan mujarradu shuni zati ne makadaici wanda ya ba abin da ba wani sha'ani da yake ta'alluki da shi azalul azal shine azalul azal la tu'inu abadal abadi bata taimakon abadal abadi awwalan la nihayatan shine farko wanda bai da ƙarshe lahutun shine lahutu akhirun bila nihayatin shine na ƙarshe wanda bai da ƙarshe gaibul gaibi shine boyayyen nan na buya gaibul masun shine boyayyen nan wanda aka taskance shi mashkatul gaibi shine kuma fitilan nan na gaiba wannan sifofin banda sufanci ba za ka ji irin wannan yaran ba yaran kuma baya bayyanuwa gwargwadon saninka da Allah to gwargwadon iya yadda za ka riska ka nemi ɗaya daga ciki kai ta ƙoƙarin fafutukan neman sani amma a suna mun faɗi abin da muka ji saboda amma ka gane me ake nufi a nan yana da wahala yana da wahala to wannan ne in ya shiga ma arifan ma suna shan wahala kowanne ana neman a san shi ne to kaga wannan martaba na biyu ne wannan martaban hadartu zati sazij ne sai a hadiya to kaga alwahadata alwahada wannan wahadan kuma duk wannan sunayen kaf gabaki daya na manzo Allah ne wannan na rabbul izzati ne wannan rabbul izzati ne as-salisu na uku martabatul wahada shine wannan martaban na wahada shine al-ismul azami sunan Allah al-azami mafi girma al-haqiqatul muhammadiyya shi ne dai ummul faidi shine uwan kwaranye manzan Allah ne al-qalamul a'ala al-qalamin nan mafi girma manzan Allah ne al-barzahul kubra barzahi al-kubra manzan Allah ne ummul kitabu manzan Allah ne kanzul kunuzi manzan Allah ne alamul jabaruti manzan Allah ne kanzul sifati manzan Allah ne alamul mutlaq manzan Allah ne mawjudul ijmali manzan Allah ne mawjudul awwali manzan Allah ne alwahadatu sirfatun manzan Allah ne ahadiyatul jam'i manzan Allah ne durratul bayda ad-durratul bayda manzan Allah ne haqiqatul haqa'iqi manzan Allah ne barzahul barazikhi manzan Allah ne al-khalqul awwali manzan Allah ne
الروح الأعظمي منزان الله ني أبو الأرواح منزان الله ني الولد الأكبر منزان الله ني عين الأولي منزان الله ني نشاط الأولي منزان الله ني نشاط الثاني منزان الله ني منزل الزل الأولي منزان الله ني الأقل الأولي منزان الله ني المبدأ الأولي منزان الله ني الظهور الأولي منزان الله ني عالم الرموز منزان الله ني عالم الوحدة منزان الله ني عالم الصفات منزان الله ني دو إن سونا دو إن كرا تو dauri ne amma annabi Muhammad ake nufi to idan ka dauke shi ismullahi alazim ismullahi alazim annabi Muhammad ne shine ismullahi alazim domin ko wani abu da shi ake tasarrufi a riski abin da ake samu haqiqatul muhammadiya dama la yuraf ummul faidi ka gane me uban uwar kwaranyi faida kaf gaba ke da duk wani abin da ake kwaranyi wani abu ummuha to manzalla ne qalamul a'la alqalamin da yake rubutu manzalla ne barzahul kubra manzalla ne ummul kitabu fatiha kenan go to manzalla ne kanzul kunuzi annabin ne alimul jabaruti shine kanzu sifati shine alamul mutlaq duk wani alam daga ina suka fito alamul mutlaq kenan mawjudul ijmali dukkan samuwa jumla ne manzo Allah ne mawjudul awwali farkon samuwa manzo Allah ne alwahdatu sirfa dai shi kadai manzo Allah ne ahadiyatul jam'i kaga kadaituwan daya manzan Allah ne ad-durratul bayda wannan dama na dade ina nuna muku shi durratul bayda eh manzan Allah ne haqiqatul haqa'iqi manzan Allah ne barzahul barazikh manzan Allah ne al-khalqul awwali kaga ne halittan farko manzan Allah ne ar-ruhul a'zami wannan ruhin da yake ake mannawa kowa manzan Allah ne abul arwahi ba abul ajsadi ba adam abul ajsadi ne manzo Allah abul arwahi ne manzo Allah ne alwaladul akbari wani manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ainul awwali manzo Allah ne duka haka da gani to arrabi'u na hudu martabatul wahidiyyati martabatul wahidiyyati wato daya da daya shine wahidiyya hadaratul uluhiyya halaran na ilahu hadaratul jam'i hadaran na jam hadaratul rububiyya kaga ilahu rabbu munba'isul wujudi matasan kaunu duk wannan halaran na Annabi Muhammad ne nan kasancewarsa hadara na kadaita nan kuma kasancewarsa hadara wanda komi sai ka gane da Annabi Muhammad a ciki wahidiyya kenan babu wani abu wanda zaka taba shi babu Annabi a cikin abu babu abinda zaka taba shi babu wani abinda hissan au ma'anan to da annabi a cikin abun ko menene shine martabatul wahidiyyati ba ahadiyyati ba ba wahadatu ba wahada ba kuma wato ko ina Allah manzan Allah shine halifan Allah manzo Allah shine halifan Allah to gunda Allah duk gurin da Allah zai zamo yana nan to manzo Allah shine halifan sa wannan gurin shine wahidiyyati akwai gurin da ba Allah saboda haka ba gurin da ba halifan babu halifan Allah gurin duk gurin da Allah huwa rabbu
ونبينا صلى الله عليه وسلم هو الرسول. ناب منابه كاغا من بأصل وجودي ساموا تاتاسوني دغشي الموجود الفيودي فيادي ساموا نكرني دغغريشني ظاهر الوجودي مبين ساموا ذل الوحدتي كاغني انوان كما كديتكا ذل الوحدتي احاديه الكسره شيني دين نان ما يوا كما اي دايا ما يوا الذل الممدود اذا الله ينا ده انوا تو منزل الله شيني انوان الله اي ذل الممدود عالم الاسماء عالم الاسماء دكان عالم ne na dukkan sunaye saboda shine daga kansa aka samu sunayen daga kansa aka samu sifofin suwarul asma'i ilahiya shine surar nan na sunaye al ilahiya a ayanus sabitati ayni as sabita asma'us sifati sunaye sunayen sifa man sha'il kasarati shine mataran nan ko mafaran nan ne yawaita at-ta'yin al-awwali ayyanan farko al-bada'i sani shine ta'yin al-awwali kuma amma bada'u sani shine wa shine awahadatun nan kuma kazo wal wahidiyya manzilul qudsi shine masaukin nan na tsarkaka anun da'imun shine wanda yake nan tuntuni qabiliyatu zuhuri shine wanda yake muqabala da bayyana nafsur rahmani shine kuma in ce to nafsur rahmani shine duk wani numfashi dai shine na ubangiji da Allah ya ba wa kowane dan adam asmaul mubtada asani suna shine sunayen nan na farkon faruwan na biyu muntahal ma'rifati shine sanin sa isa matuka muntahal arifina shine sanin sa shine intihai na arifai muntahal abidina shine kokolin abidina masu bauta haqqul yaqini alimul yaqini ainul yaqini shine haqqul yaqini shine ainul yaqini shine ainul yaqini shine alimul yaqini shine ainul yaqini mazalla ne duk mazalla ne wannan a martaban wahidiyya ne wato yanda abin yake zatin Allah ya kadaita shi kadai ne to abin da ya shiga cikin kadaitan ubangiji shi kadai sai ubangijin ya so a san shi to so a san shi kaga me ya gabata so a san shi so a san shi shi ya gabaci komai to tunda son a san Allah kaga ya gabata ayi wani abu so din ne ya gabaci yin to so din shine hubbu ai shi kansa yana da martaba 10 ne son a so shi ko a san shi son a san shi shi yasa ya zama manzo Allah mahabubun abun so ne kaga matsayin hubbu darajar so kowane abu ko menene abun to a cikin da so aka yi shi shi yasa ake auna
خليل ده حبيبه، خليل قرآن يانونا خليل سياروكا أكيمر، أما حبيبه بسياروكا با قرآني كما يانونا ما بمبنشن أبو سبو ده محبني حبيب وحليل تارد حليل ما أرو أكباوا النبي إبراهيم. أما شبرا مينة شوى حليل حبيب حليل سيتي تم معنا وسورة معنا يتكا سورة تأتكا سبو ده حبيب حليل شي حبيبني شي حليلني تو اما لو كو حليل daga cikin حبيبني saboda shi hubbu ana yi mar kafin ya roka amma hillu shi kuma kaman ana hillu shi halilu shi kuma sai ya roka ake bashi ولا تخزني يوم تبعثون يوم لا يملك مال يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم كاغا حليل كنا يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم حليل كنا ولا تخزني يوم تبعثون كاغا روكا شي كما محلن حب الله yana cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ka liyaghfira ai bai tambaya ba cewa ko za a gafarta masa bambanci sai Allah ya sake nunawa matsayin habibu yoma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu kaga wala tukhzini annabi ibrahim yoma la yukhzillahu bai tambaya ba to muhallin hubbu kenan to anan ne ake gane matakan ake ganewa wa yake gaba da wani to a wannan matakai na uku na biyar martabatul arwahi martaba na ruhi at-ta'yinil awwali wato ayyanawan farko shine alamul amri alamul amri akwai alamul amri akwai nufusul mujarradati akwai alamul batini akwai kuma haqiqatul insan akwai kuma qaba qausaini kaga yi ba wanda yaje gurin ko duk manzo Allah ne sannan ma'adinul arwahi kanzul arwahi majmu'ul arwahi alamul ma'ani alamul malakuti alamul uquli ma'adinul arwahi ya maimaita ko maqa'ul arwahi qa'a kama a ce ɗakihinsa ai yana nan tangaran zalla ne ruhin ai ana cire ruhi ne a manna a jikin jiki ana cire ruhi ne a manna a cikin jiki to in an cire ruhin an manna a jikin mutum to ruhin da shi yake tafiya ya zo duniya
to da yazo duniya yaya ruhin yake tafiya tare da shi zai yi yanda yazo da hasken sa ya koma yadda yake zai yi yazo da hasken sa yayi duhu zai yi yazo da hasken sa ya ƙara haske saboda aiki ai al-iman yazid bi ziyarati al-amali ne wa qusbin qusaniha shi hasken imani yana karuwa ne ko ya tawaya ko ya karu yazid bi ziyarati al-amali wa qusbin qusaniha yana karuwa da hasken aiki yana tawaya da rashin aiki to abinda yake faruwa a nan gurin rutubatul arwahi darajar rai ruhin yana karuwa ne idan yazo duniya yayi kyau to zai koma asalin gurin sa ne in aka tashi cire shi zai koma can ne to yana zuwa da kyau din yana zuwa kuma yayi dishi dishi yana zuwa haka alamul uquli shi kuma alam na uqul kaga hankali gabaki daya ai manzo Allah ne hadara manzo Allah ne domin hankali baya sabon Allah ai shi sai dai in an bugo a zo gurin sa a gyara eh in aka tabo sabu ba to sai a zo wajen masu hankali sai kuma su gyara abu to nan shine ma'adanul arwahin nan ad-duratul bayda ne ka'a din kuma shi ma na ruhi ne duk ruhin za su manu kowani irin halitta kowani irin ruhi yana cikin duratul bayda ne kowani saboda haka duk ruhi yana ajiye ne idan an halice ka ne sai a dauki ruhin a sa maka in an gama halittan sai a dauki ruhin a sa maka to haka ake tafiya wallahu alam to saboda haka daga nan ake gane martaban ruhin ko kuma ci gaba ko koma baya as-sadisu na shida martabatul misal martaba ne na misal at-ta'ayyunur rabi akwai ayyanawa na hudu shine can baya kaga in ka auna zaka ga fatama sallallaha basharan sawiya alamul misal kenan ai jibril alayhi salatu wassalam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tafi isra'i da ya tafi isra'i ya ganshi ne fi ufuki samai ya tankari gabas da yamma jibrilu to kuma ya aka yi ya zo wajen sa sai zo a mutun karami shine bainama ana zata yau mai istala alaina rajulun shadid bayad siyabi shadid sawadu sha'ari ko wannan mai wannan siffan ai karshen hadisin abinda yace maku kun san waye yazo yayi muku tambaya suka ce Allahu war rasulu alam yace fa innahu jibrilu atakum liyuallimukum dinakum atakum liyuallimukum dinakum to kaga wannan ashe anan fatama sallallaha kaga min timsal din kenan ko kuma tsotin ku tsotin a ku ku ina tsin da timsal din kenan fatama sallallaha basharan sawiya to shine timsal din kenan to anan kaga abinda zai bayar alamul misali jibrilu ai yana can yana tsaye shine karami a cikin mala'iku amma mala'iku min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fikafikin sa 600 ne guda biyu din ne suka tokare gabas da yamma guda biyu daga cikin mala'ikun amin fikafiki biyu kawai saura 500
98 ko saura 598 to anan yanda akai tamsiliyan kaga nan ruhul amsal ne ai fata masalan laha basharan sawiya to ya kuma za aka matse to da aka matse jibrilin ya fito da ya bar wancan gurin kenan ya dawo nan jibrilin ya zama biyu ya zama ce tamsiliya ne saboda haka jibril zai iya rabuwa billions kuma shi kadai ne to ashe in ko jibril zai iya rabuwa billions shi kadai ne to ya shugaban sa manzo Allah saboda haka manzo Allah ne aula shi yasa can baya yace wahidul kasiri shine guda ɗayan nan mai yawa wahidul kasiri guda ɗaya ne amma mai yawa kaga in ka kasa ganewa yaya za ka iya fahimtar tamsimsal anan za ka ga a masallacin duk duniya in kowa zai shiga masallaci sallah duk duniya su shiga lokaci ɗaya duk kowa ya ce assalamu alaikum ya rasulullah sai manzo Allah ya sa marhanu domin yana cikin masallacin to in kuwa hakan ne kuma hakan ne in dai mutum bai gigice ba to ba yadda za ka yi ka kasa gane fadin annabi Muhammadu haka ya kamata mutum ba zai kasa gane fadin annabi Muhammadu ba to wannan shine abin da ake rufi da alamul misali at-ta'yinur rabi al-kaunul jami'i kaunu jami'i jimun jibril ne alifun israfil ne mimun mika'il ne ainun azra'il ne jami'un nan ka dauke shi ja dai baka 114 ne jami'u 114 ne suran qur'ani nawa ne jami'u 114 ne suran qur'ani 114 ne saboda haka idan ka dauki wannan abinda zai nuna maka shine kuma jibril mika'il israfil azra'il to in ka duba ka gani ashe jami'ul kauni waye tattaro da waye jami'ul kauni dukkan kaunu daga annabi Muhammad man sha'an nuri menene mafaran haske annabin ne dai rutubatul khayal khayal abinda kake riyawa kana ganin kamar wani yana zuwa sai ga ya bayyana khayal wannan da shine da ka fara tunani aksari ko ka gani a baccinka amma al-munfasilu rutubatul khayal al-munfasilu manzo Allah ne murakkabatul tabi'i dabi'a wannan da ka ganshi nari wannan turabi wannan hawayi wannan mai wannan ma'in turabi wannan ma'in hawayi wannan ma'in kaza ko ba ka bane duk wannan dabi'un gabaki daya babu wani halittar da aka yi shi ba da annabi Muhammadu bane babu shi turabi ne mai ne hawayi ne nari ne sai ka koma sai ka ce to shikenan turabin mai turabin hawayi turabin nari haka zaka dauka mai'in nari mai'in turabi mai'in hawayi sai ka koma mai'in mai mai'in turabi haka ko ina in ka juya kuma abin daya ne da shi kuma zaka kirga shi da abu nawa ne guda 12 ne 12 kuma su suke maimaita kansu
منزل اكو ميدان شي بقى المحرم بقى زي كوما دا كواني بابي ني كوما نواني إلمي تو شي ما أحاكا ندي زي تفي تولارين دا كيسو يا ربي شكرا الله عليك ملك الجنان شيني مملكين الجنة قبا دا باطن الملك ما يبقوا يا ملكي حضرة الأسماء شيني حضرة سوناي الأقل الكل شيني هنكل هنكلي النفس الكلي شيني ننباشن الندكة الطبيعة الكلية كاغني الشكل الكلي ونزاني الميول الكلي كركتا الجسم الكلي جيكي دكا النبي محمد النبي محمد تو السابع نبقي مرتبة الحس عالم الحس وانا بعالم المثال بني مرتبة الحس او ميموسي عالم الحس ابن ذاك يكتب عشية تبو عالم الأجسام جيكي المركبة الكثيفة ابن ذاك مركبي من نطفة ملغة إزام كوكما من ملغة من مني علاقة ملغة إزام ثم أنشأنا وخلقا آخر كو إيه فكسوها لاما كثيفا ديكنا مركبة الكثيفة أدوان أنا تبع عالم الشهادة عالم الملك عالم الخلق التعين مرتبة الإنسان وانا شيني نتعين مرتبة نمتن المرتبة الجامعة شيني مرتبة الجامعة وان ديكي تاري انتهى من شناوي من أن جواهر الخمس وانا ندقى إمام الشناوي أشكين جواهر الخمس شو تجاني كاو amma duk wannan an yi masa tahzibat an rere shi gabaki daya kowane bangare haka da kai ka gane yadda ubangiji yake suma qala radiyallahu anhu kaga martaba nawa bakwai ko bakwai din muka raba shi yawa tun daga farko daga hadaratu ustazij wahada ko ahadiya واحدة هكا نيكو والواحدية تو دكو إنا شيني دمو الأرواح المثال الهسي وإنا مراتب دين كاب غباكي ديا هكا سكيت فيها kuma daga haka suke komawa wajen rabbul izzati to idan an shiga cikin wannan zaka samu daurewan kai sosai sai wanda Allah ya sanar da shi to sai shauja ne sake cewa to su maqala radiyallahu anhu sai shauja ne yace wa ma'anan nafsu wal ayn me bambancin me ma'anan nafsu me ma'anan ainu tunda ai can baya ai gashi nan mun yi magana ko mun yi magana akan نفس العينو مي معنان ذاتو مي حقيقة سام مي ما هي سمي ما هي سا كلها الفاظو دوك لفظيني مترادفة الأسماء دو إنن سونين چند أكا كمين أزونا شي مرتبة الوحدة كاقا وحدة اسم الله العزمني حقيقة المحمدياني شيني أم الفيدي شيني كلام الأولي شيني برزه الكبرى شيني أم الكتاب شيني كنز الكنوز شيني عالم الجبروتي شيني كنز الصفة دو إنن الأسماء دومين ونن أبن ديكي فالوا
شيني كسرة الأسماء تدل على شرف المسمى يوان سونا ينا نونا مكا جرمان النبي محمد إيه أن كلاش أوانا هالاران دا كذا أن كلاش أوانا هالاران دا كذا أن كلاش أوانا هالاران دا كذا إن كتشي سبو دا بيسي أتشي كوكي ما هكا أكي كاي كوكي دان قدان أكلمين مسالي كاغا inka duba maratib din da dan adam ya tafi ai kaga daga maniyi ne ko ya dawo jini shi din ne kuma ya dawo gudan tsoka shi din ne sannan aka baibaye shi da ya dawo kashi shi din ne aka baibaye shi da nama shi din ne suma an sha na harkan ahargo bada barakallahu asal khaliqina nan dai kenan sannan yaro sunan shi difilu ba a ce wa yaro rajulu a larabci za a ce masa difilu sai a ce masa sabiyu sai a ce gulamu sai a ce masa waladu sai a ce masa rajulu sai a ce masa shabun sai a ce masa kahalun sai a ce masa shekhun sai a ce masa harimun sai a ce masa fani mutum ɗaya ne amma maratib tara yake ɗauka ba daga kaga mutum haka to su daga ya fita daga wannan gurin sai a canza yanzu a Hausa sunan wata wata amma ba haka bane kaga wata sunansa alhilalu ranan da ya fara gani ma'ana jinjirin wata a Hausa jinjirin wata sannan kamaru bayan ya fita daga jinjirin wata sai zama kamaru sannan badaru in ya kai kwana 10 sai a ce masa badaru sai a ce masa badaru timmi ya cika hasken sa sai ya kai kowanne akwai yanayin yanda in ya kai level kaza sunan shi kaza in ya kai level kaza sunan shi kaza amma mu a wajen mu kawai wata kuma ba izinibi ba eh ba zanibi cikin fada to haka abubuwan suke gudana to kullu alfazun mutaradifatun dukkan su lafazai ne mutaradif asma'an li musamma wahidin sunaye ne daban-daban amma abun ammatan ɗaya ne annabi muhammad ake nufi kawai wal kullu idlaqu ala zatin duka ana masa idlaqi akan zati bi shahidi qauli sayyidina isa saboda maganar da annabi isa ya faɗa alayhi salam ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika kaga an gama maka eh ta'lamu ma fi nafsi ka san abin da ke cikin raina wa la a'lamu ma fi nafsika ban san abin da ke cikin ranka ba ka gani to ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika kalman da zaka dube shi da shi wato nafsun da ake magana nafsun akan sa ake magana yani azzatu shine zati eh ka san komai na zati na ni ban san komai na zatin ka ba wala yahduna bi shay'in min ilmihi wala yahduna bihi ilma kawai wala yahduna bihi ilma saboda haka kaga ashe an gaji annabawa kenan wannan tabbatan annabi isa ma ya gaji bai kai ba an gani anji ta bari za mu tsaya nan mu tashi a nan mun gama din tanamu ainayya wala yanamu qalbi anan za mu tsaya Allah rufa asiri الله كتمكم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تملأ الأزل والأبد الزمان ومكان مضروبة في كل عدد
بعدد ما في علمك يا واحد يا احد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. فاتح.